Assalamu alaikum, idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sha'awar yaro kashi na 19. Musab ɗauki yarinyar nan, yaya Ilyasu ya faɗa, muryar shi na rawa, alamun kuka yake yi. Kama ni Musab yayi zai ɗaga ni, ai kuwa ina miƙewa na zube ƙasa tum. Bayan su Hajja da kowa ya zo ya ci kuka da aka fita da Abba na zuwa gidansa na gaskiya. Kowa na gidan Galadima ya san yayi babban rashi. Kowa da kowa ya san Abba shine ƙarfin gidan Galadima. Abban ciki likita ya duba shi ya tabbatar da cewa hawan jininsa ne ya tashi, sabida mutuwar ta yi matuƙar taɓa shi. Sadiya kuma a wannan faɗuwar da ta yi aka wuce da ita asibiti, kuma wannan ce wucewar da ta samu sauka. Kyakkyawan ɗanta namiji wanda ya zo duniya ranar da Abba na ya bar duniya. Dama haka rayuwa take, lokacin da wani ya tafi lokacin wani ke zuwa, lokacin da wani farin ciki lokacin wani ke baƙin ciki. Umma kam an samu ta yi shiru, amma gaba ɗaya ba ta iya koda magana, sai zubar hawaye take. Yaya Asma'u ta yi suma har ta gaji, ita ma ta dawo kuka. Tun faɗuwar da na yi ban buɗe idona ba sai can da yamma, ban sa a inda nake ba, amma na san ba asibiti ba ne. Abba na ya mutu, ta faɗa tare da fashewa da kuka. Ina cikin kuka ya shigo, sai a lokacin na fahimci ɗakin shi ne na ɓangaren Hajja. Ga hotonsa nan ga kuma wani hotunan nawa. Tashi nake ƙoƙarin yi na je na rungume shi, amma rashin ƙwarin jiki ya hana ni tashi. Zama yayi kusa da ni yana kallo na. Salma, kin ga yadda Allah yake hukuncinsa ko? Ya ɗauke mana Abba lokacin da ba mu yi tunani ba. Kuka na fashe da shi tare da faɗin, ka yafe min dan Allah, na sani har da haƙƙin kake bibiya ta a rayuwa. Na yi furucin da ko yau babu ran Abba na zan ƙara zama a gidanka da matsayin matar aure ba. Sai gashi Allah ya ɗauke shi bayan ya jarabce ni da matsanancin sanka. Dan Allah kar ka sake ni. Tasowa yayi ya rungume ni tare da faɗin, tun ran Abba ban sake ki ba Salma, sai yanzu bayan amanar ki da ta sake dawowa hannuna. Abba ya kira ni ɗazu bayan kin kira shi, ya ƙara bani amanar ki Salma. Kuka na fashe da shi sosai, ina rungume a jikinsa. Sadiya ta sauka ta samu ɗa namiji. Na ji daɗi a raina, na san ko ba komai sunan Abba na za a mayar, amma na yi da na sanin rashin biyayya ga iyayena. Na yi biyayya da yanzu nima ina lokacin da zan haihu kuma zan mayar da sunan Abba na. To yanzu ma ina cikin yake, bari yayi wata 9 na haihu. Idan ma na haihu ba lallai ne na farko ya kasance namiji ba. Sai dare na fito daga ɗakin, zuwa lokacin na samu sauƙi sosai. Na shigo cikin ƴan uwana, kowa na jimamin mutuwar Abba na. Ban samu zama tare da umma na ba sai dare. Bayan na sha kuka na nemi yafiyarta. Haka rana ɗaya ta zo ta wuce, ya tabbatar babu Abba na a duniya. Rana ta biyu ta sake zuwa ta wuce, babu Abba na. Rana ta uku ta wuce, ya zuwa yanzu kowa na gidan Galadima ya yarda babu Abba na ya tafi. Ya amsa kiran mahaliccinsa, sai dai mutuwar ta bar mana abubuwa mai girma, domin Hajja dai ciwon ta ya tashi mai tsananin gaske. Ya zama na magana ba ta iyawa. Abban ciki ya daina walwala gaba ɗaya, ko magana ma baya iyawa sosai. Umma na hakan take, kowa na gidan Galadima ya samu sauyi. Haka aka yi kwana 7 yaran wajen Sadiya aka mayar masa da sunan Abba na. Mun ji daɗi sosai da sosai. Washegari kowa ya kama shirin tafiya gida, cikin kuwa har da ni Salma matar Musab. Bayan mun yi sallama da kowa muka koma gidanmu, duk da muna cikin jimamin rashin Abba. Hakan bai hana mu nuna ƙauna da kulawa ga junanmu ba. Na sake neman yafiyar Musab, kuma ya yafe min, sannan ya roƙe ni alfarmar mayar da wannan abun tarihi, ko da wasa baya son take tayar da maganar cewa a baya na taɓa ƙinsa. Mun fara rayuwa cike da soyayya da kulawar juna. Musab ya zama bango, ya zama gata na, ya ɗauke ni a matsayin amanar da Abba na ya bashi. Wata 5 da mutuwar Abba na, Allah ya yi wa Hajja rasuwa, wacce tun lokacin da Abba na ya rasu ba ta sake jin daɗi ba. Mun yi kuka rashin ta sosai da sosai. Tsakanina da ƴan uwana kowa ya karɓe ni hannu biyu kamar wani abu bai taɓa faruwa ba. Haka tsakanina da umma na, soyayya da kulawa take nuna min sosai da sosai.
ta so komawa gidansu bayan rasuwan Hajja, amma su abban ciki suka ce a'a sam dole ta zauna gidan Galadima ba tare da ta taɓa rasa komai na buƙata ba. Musa'ab ne babban jika namiji a gidan Galadima, cikin ƙanƙanin lokaci ya maye gurbin abbana a gidan Galadima, ya zama shine bango gidan Galadima. Ni kam tun rasuwar abbana na canza daga asalin Salma da kuka sanni, na zama Saliha mara yawan magana, mara yawan faɗa bare hayaniya. Babu abin da na sa a gaba sai bautarsa, yi wa mahaifiyata biyayya da mijina, girmama iyayena da ƴan uwana. Har gidan su Walida na je da Sa'adiya muka yafi juna, suka faɗa min su ba su fushi da ni, dama ni ce dai na watsar da zumunci. Watanni kaɗan da mutuwar Hajja na samu haihuwar ƴa mace wacce aka saka mata suna Hajja, muna kiranta da Little. Soyayyar mu ni da Musa'ab ta zama abin kwatance a wajen kowa, domin ko ina ban iya ɓoye son sa, haka kuma shi ma baya iyawa. Na ga a fanni da ribar biyayya ga iyaye kamar yadda shi ma ya ga amfani da ribar kai kuka wajen Ubangiji. Tabbit bihamdi. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi. Na gode maka da ka bani damar kammala wannan littafi cikin ikon Allah. Alhamdulillah ala kulli hal. A nan nake cewa sai mun haɗu a wani sabon littafin mu insha Allah, wanda za mu ringa kawo muku ƙayataccen littattafanmu masu daɗi da ƙayatawa. Sai ku bi mu a channel ɗinmu mai suna Abokiyar Labari, sai ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A wannan channel ɗin za ku ringa samun sababbin littattafai masu daɗi, wanda za ku ji kuna so kuna kuma sha'awar saurare da izinin Allah. Don haka sai ku bibiye mu domin jin yadda za ta kasance. Mun gode.